Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. A sabon bidiyon mu ne zamu yi bayani akan wani application da zai sa wayarka ta koma laptop. Wayarka za ta koma tana abubuwa irin na laptop exactly. Kamar yadda kuke gani yanzu zamu shiga cikin wannan bidiyon namu kai tsaye. Misali a ce zamu dan baku wani misali da zai tabbatar muku da haka. Yanzu gashi mun shiga user ga videos nan da abubuwa kala-kala irin na computer. Gashi nan komai da komai zai zama iri ɗaya irin na computer kuma sannan misali a ce idan ka juya ta kai rotation din wayarka haka misali a ce kuna kalla kamar yadda kuke gani na juya wayar haka kamar yadda kuke gani za ta koma computer sosai, za ta yi desktop, za ta yi desktop sosai. Kamar yadda kuke gani ga applications na computer kuma wannan computer na Windows 11. Kamar yadda kuke gani yanzu wannan bidiyon idan ya muku daɗi ku taimaka ku danna mana alamar like sannan kuma mu shiga cikin wannan bidiyon kai tsaye kamar yadda kuke gani. Kai tsaye kafin mu shiga cikin wannan channel namu idan yau ne farkon ziyartar ku wannan channel namu ku taimaka ku danna mana wannan ejja alamar wato subscribe ku danna mana ita kamar kuke gani mun danna ta sannan kuma ku danna wannan ya ƙararrawar ta sadarwa sannan sai ku zabi all sannan kuma ku yi like wannan bidiyon ku share din sa zuwa ga ƴan uwa ga abokan arziki. Yawa muna godiya sosai ku share din bidiyon nan zuwa ga ƴan uwa ga abokan arziki sannan kuma ku comment ku faɗi ra'ayinku akan bidiyon nan. A few moments later. Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Kamar yadda kuma kai bayani za ku ga a wannan bidiyon namu ne wannan application din wani application ne da za ku yi amfani da shi wato Windows 11 wallpaper. Wannan application din zamu nuna muku da za ku yi download din shi, akwai na kudin sa kuma akwai na kyauta. Yanzu kamar yadda kuke gani yanzu zamu je mu nemo Play Store na cikin wayar mu. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan store, zamu shiga Play Store. Kai tsaye zaka shiga cikin Play Store sannan zan aje muku link din wannan application a description. Wai yadda za ku iya download din application din nan sannan kuma zan aje muku link din yadda za ku yi amfani da wannan application din complete. Kamar yadda kuke gani yanzu zan shiga search. Kamar yadda kuke gani yanzu zan rubuta Windows 11 launcher gashi nan na riga na rubuta Windows 11 launcher. Kamar yadda kuke gani wannan application din sannan kuma a bidiyon mu na gaba za mu ajiye muku link din yadda za ku iya mai da wayarku ta koma iPhone 14 Pro Max. Wani fina wato Android wayarku cikin ta koma irin na iPhone 14 Pro Max sannan kuma yadda za ku dan iya ba wa abokananku wannan ku dan sa abokan ku dan ji daɗi a dan yi raha. To kamar yadda kuke gani yanzu ga wa'annan application din nan. Yanzu za mu shiga bangaren premium. Dama a bidiyon mu na da ya gabata mun yi bayani akan wani application da duk wani application na kuɗi da za ku ɗauko shi a kyauta. Zan ajiye muku shi ma bidiyon wannan bidiyon, zan ajiye muku link din wannan bidiyon a description. Idan ba ku san description ba ka danna sunan wannan bidiyon zai kai ka ga wajen da za a ce maka description, za ka rubuta sunan, za ka danna sunan link din, za ka ga an rubuta maka ga link din nan a nan gurin. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan Windows 11 gashi nan computer Windows 11 launcher plus. To kamar yadda kuke gani yanzu Windows 11 launcher plus din nan kamar yadda kuke gani computer yanzu zamu yi amfani da wannan ne. Kamar kuke gani zamu shiga cikin sa, zamu zabi ɗaya daga cikin su. Kamar kuke gani yanzu wannan application an nuna na kuɗi ne, to zamu je wannan application din namu da muka saba amfani da shi wanda dama ba na kuɗi bane ba. Kamar kuke gani mun yi kokari zamu aje muku link din wannan bidiyon. To kamar kuke gani yanzu na fita daga baya saboda na fita daga application din, na so ne muku yadda za ku gane sosai. Zan shiga cikin wannan application din dama na riga na muku bidiyon sa akan sa yadda za ku ga an ci. Zan aje muku bidiyon wannan yadda za ku dauko wannan application din Happy Mood wanda za ku ga na saka Play Store ko Happy Mood. Kamar da kuke gani za ku ga shi ma bidiyon wannan link din a description da za ku yi download wannan application din wato Happy Mood. Kamar kuke gani na shiga cikin wannan application din na Happy Mood. Ina jira ya bude. Kamar kuke gani wannan application din muna nan jira ya bude, ku yi hakuri. Yawwa. Kamar kuke gani yanzu kai tsaye za ku shigo wannan search na wajen Happy Mood. Kamar kuke gani gashi nan zan rubuta Windows 11. Windows 11 kamar kuke gani zan rubuta Windows 11 haka. Kamar kuke gani haka zan yi sacin. Yawa kamar kuke gani zan yi sacin ku dan ya hakuri network ne yake dan bani matsala. Yawa to kamar kuke gani ga applications din nan kala-kala. Kamar kuke gani ga sunan kala-kala. To za mu yi amfani da wannan mu wanda dama a can Play Store mun gan shi ya zama sai da kuɗi, Pro Terms and Alerts wanda za ku ji daɗin amfani da shi sosai. Kamar yadda kuke gani yanzu za ku shigo nan gurin wajen Mood. Dama na ajiye muku bidiyon yadda za ku ɗauko wannan application din a description. To kamar yadda kuke gani saboda babu application din a Play Store za ku kai tsaye za ku danna install din nan tunda ni dama ina da shi. Kamar yadda kuke gani in kun yi download wannan application na fi wanda za ku shiga cikin sa, za ku ɗauko wannan, za ku danna install din nan. Kamar yadda kuke gani dama gashi Pro Unlocked gashi nan kamar yadda kuke gani. Sannan kuma a bidiyon mu zamu nuna, a bidiyon mu na gaba zamu nuna muku yadda za ku yi mai da wayar ku ta koma wato ainihin iPhone 14 Pro Max. Nufi na wato iPhone 14 Pro Max cikin ta koma irin na iPhone 14 Pro Max sak. To kamar yadda kuke gani yanzu zamu fita daga nan. Kamar yadda kuke gani zamu je mu dauko wannan application din, zamu je mu nemo wannan application din da muka download. Mun shigo cikin app drawer mu gashi nan kai tsaye saboda dama muna da shi. Bayan ka danna install ya gama budewa zaka install din sa gashi nan wannan application din. Zamu shiga computer launcher.
kamar da kuke gani ya bude. Sannan kar ku manta ku kunna rotation din wayar ku saboda application din yana amfani da rotation. Gashi nan na rotation a kunne in ba haka ba zai iya nuna maka ba zai bude ba. To kamar da kuke gani gashi nan zaka iya creating folder, misali a ce zan saka wani application a cikin folder ta, ko kuma misali a ce zan dauki YouTube zan saka shi a cikin folder. Gashi nan kamar da kuke gani gashi nan. Kuma sannan yadda kuka sani in kuka matse wannan application din za ku ga kawo ku desktop menu, customize kaza, abubuwa da kala da wallpaper da abubuwa da za ku iya yanzu. Misali a ce za mu adding wages kamar da kuke gani, misali a ce za mu yi add wages za ku danna nan gurin kamar da kuke gani, za ku danna launcher wani system kuke so. Gashi nan kala ga sunan kala za ku zaɓi wanda kuke so. Ko kuma a ce misali yanzu misali a ce za ku buɗe wani sabon folder, misali a ce gashi nan za ku danna nan gurin new create folder. Shikenan za ku saka sunan wannan folder. Kamar yanzu misali a ce in sa mata my folder kamar da kuke gani, yanzu sa mata my, misali a ce na yi 7 ɗinta da my f done. Kamar da kuke gani kai tsaye ga wannan folder da muka yi nan, ga ta nan a nan gurin kai tsaye kamar da kuke gani ta ga ta nan a nan gurin, amma ba ta bude ba saboda ba komai a cikin ta. Zan dauki recycle bin din saka a ciki kamar da kuke gani. Za ka iya daukan application ka saka a cikin folder da ka bude. Wannan application din ba a sa shi a ciki ne, amma bari saka wannan a ciki ku gani, shi ma ba a sa shi a ciki kamar da kuke gani. Misali nan dauki Google din saka shi a ciki, gashi nan ya shiga kai tsaye. Gashi nan na bude folder ta, ga abubuwa nan kala wanda za ku yi da wannan application din. Sannan ku taimaka ku biyo mu ku share wannan bidiyon zuwa yan uwanku. Wannan shine karshen bidiyon mu na yau. Sannan ga in kana son ka shiga applications kala za ku zo ku danna nan gurin, na manta ban nuna muku ba. Za ku zo ku danna nan gurin kamar da kuke gani, za ku danna nan gurin haka gashi nan kamar da kuke gani. Sannan kuma in kana so za ka iya shiga wayo Allah bismillah, kamar da kuke gani gashi nan za ku iya shiga browser ta nan gurin direct kai tsaye. Za ku iya shiga browser, wannan wata browser ce a nan gurin, za ku ganta a nan gurin. Dan yakuri na shiga ba daidai ba kamar da kuke gani. Za ku iya shiga browser ta nan gurin haka, ga date nan, ga abubuwa nan dai kala yadda zaka sa waya ka ta daɗi. Kuma zaka iya wahal da zaka idan yi wa abokanka wasa haka ka ce kun gani na siyo laptop amma ta cikin waya ce, kun gani laptop ɗita touch ce. Kamar da kuke gani za ku iya yin wasan, za ku dan iya yin wasan abokai kamar da kuke gani. Wannan shine karshen wannan bidiyon namu. Ku taimaka ku kalli wayancan sauran bidiyoyin da ba ku kalla ba, wayanda za su sa ku fahimci abin da ake yi a cikin wannan bidiyon kamar da kuke gani. Muna godiya.